ban set dawa iru Allah ka ba mu sa'a Allah ka sa mi a sa'a kai ba dawa irin nake dauka ba dawa irin sabon tarko nake dauka eh to Allah ka ba mu sa'a my director ba ina gaisuwa da director Musa me zaka ce ga Musa irin sabon tarko eh Musa me zaka ce game da wannan aikin wato wannan aiki ne na musamman eh wanda na tabbatar ba wani dan kallo da zai ga wannan aikin bai ba gaskiya ne dan haka shi kansa a ramma ya buga sun guda daya tsula ya buga daya ni ne kofin tsula ga tsoro ga ban tsoro yawwa to ga jarumar film din nan wacce ka fito a gimbiya ko wa zan ce ne gimbiya me zaki ce game da wannan film din sai alhamdulillah sai godiya ga Allah insha Allah ka ba mu nasara dan Allah taban sauku eh Allah ka ba mu nasara eh ga lalos ma lalos ba lalos na ku a cikin film dawa ile sabon taku to Allah ka ba mu sa'a amin yawwa ina ga mu ba zauni ga goje ka zo ka dogo ba fiyo kenan shine Mr. Fiyo na kalana kurcin hanci da rasha ga wannan shine ba ofisa bala ko menene yawa kurcin hanci bala dan sanda yawa mai aiki da gaskiya yawa